Barkanku da zuwa channel ɗin nan mai albarka wato HomeTech Crypto Village, a beautiful homeland for Kryptonians. Domin kasancewa da HomeTech Crypto Village, so ka je ka wurin searching a cikin Telegram ɗinka, sai ka rubuta wannan HomeTech Crypto Village a Telegram ko kuma a Facebook page ɗinka domin ka yi joining. So alhamdulillah, kamar yadda kuka sani mun kawo muku update akan Fefe Miners. So mun zo mu nuna muku wani update dangane da wannan update ɗin. So ku kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Wani abin farin ciki da za ku kalla, mu je zuwa cikin bidiyon. So kamar yadda kuka gani, so wannan shine counting day da ya rage a yi launching ɗin wannan Fefe miner da muka kawo muku. So za su yi launching ɗin shi ne a BitLayer Cross Chain. So kamar yadda suka sanar, wannan aikin zai gabata ne a 12 of July. So saura kwana 10 a yi wannan aiki. So idan ba ku manta ba, mun yi muku bidiyo full akan shi wannan update. So mun kawo muku cikakken bidiyo akan shi wannan update kamar yadda kuka gan shi nan. So wannan shine Fefe miner kamar yadda kuka gan shi. So insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi joining ɗin wannan Fefe miner idan har baka yi joining a baya ba, ko kuma baka ga link ɗin a baya ba, ko baka samu update ɗin a baya ba. Simple yadda za ka yi shine za ka dawo ka yi back, ka zo cikin Telegram ɗinka. In ka zo cikin Telegram ɗinka, za ka zo kamar yadda muka saba nuna muku nan wurin box na alamun searching, za ka zo sai ka rubuta HomeTech Crypto Village as usual yadda muka saba kawo muku. So da zarar ka rubuta, channel ɗinmu za ta bayyana maka. So insha Allahu idan ta bayyana maka sai ka taɓa, kana taɓa sai ka yi joining, kana yin joining, so sai ka zo ka duba update ɗinka a ciki. So idan zai baka wahala haka, simple and clear yadda za ka yi, sai ka zo ka nan wurin da kuka ga alamun searching, sai ka rubuta, sai ka taɓa kai. In ka taɓa ga search ya fito, sai ka taɓa search, sai ka rubuta kamar haka, kamar da shi ma wannan muka sa Fefe. So sai ka ɗan yi wannan alamar saboda ya baka wadda kake so. Kar ka ɓata lokaci, sai ka rubuta kamar yadda kuka gani. So wannan shine dabarar da za ka yi domin samun wannan update ɗin wanda muka yi saka exact shi. Wannan in ka rubuta haka, sai ka zo ka taɓa alamun search ɗin nan, sai ka taɓa alamun search. So kun gani, kana taɓa ga shi shine yadda kun gani a rubutun yadda yake, mu ma haka muka rubuta. So don haka da shi zai jawo maka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka zo ga link ɗinka, ga bidiyo yadda za ka yi, da ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Wannan shine zai sa ka fahimci yadda ake yin wannan tax ɗin. So ga Telegram ɗinmu, ga WhatsApp ɗinmu, duk za ka iya joining. So wannan shine a gurguje yadda za ka samu bidiyo da kuma yadda za ka yi wannan Fefe miner kafin sauran kwana 10 mu je mu samu alkhairinsa. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ka kasance tare da HomeTech Crypto Village domin jin daɗinka da kuma samun nagartattun update. HomeTech Crypto Village is a beautiful homeland for you Kryptonians. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.